Interview Hausa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hajiya Nafisa, yau me kika zo mana da shi? Na ci alwashin ƙara inganta wannan ma'aikatar da kuma ma'aikatan da ke cikinta. Kamar su dawa kenan. Walau masu ofisoshi da kuma ƙananan ma'aikata. Ok, Umar Hashim, ka ji abin da Hajiya Nafisa ta kawo mana, amma kai me ra'ayinka a kai? Ni fa na riga na yanke shawara, babu wani wanda zan ƙara faɗa da shi a cikin su. Ok, amma za su samu hanyar rusa wannan kamfani. Duk abin da suka ga za su yi, su je su yi. Babu Shikenan, amma bai kamata ka yanke wannan hukuncin ba. Amma Karima akwai wani abu ne? Idan babu matsala, ina son ki bani guri ni da shi za mu gana. Kamar ya kenan? Me yasa ba za ki gayyace shi gidanku ba? Ainan ma'aikata ce, ba wajen gane-gane marasa fa'ida ba. Ka gaya mata ta fita, ko kuma ni na fita na ba ku. Ainan ma'aikata ce. Ga dala ku ga. Me yake da muku ne? Ya isa haka nana. Me matsalar ne? Kai ne matsalar. To amma me yasa kike faɗin haka? Da tun farko ka fitar da ita a matsayin wacce zaka aura. Shin ka auna ita ce za ta baka matsala a rayuwarka ko kuma ba ita bace? Karima, ya kamata ki ce wani abu. Aiki babu ta inda kika dace da rayuwarsa. Ya isa da Allah.